sannan kuma da'ukan hassada guda biyu ne, anwa'uhu guda biyu ne. Na ɗaya, ƙin wata ni'ima ta samu wani, ba ka son kowa ya samu komai, wannan mugun ciwon da ba ka so kai ka ga kowa ya ci gaba, ko da ɗanka ne ko matarka ne ko babanka ne, in kana da wannan ciwon, wani akan kowa, wani kuma ɗan ƙabilarsu ne, wani ɗan addininsu, wani ɗan ƙungiyarsu. In duk karatunka sai ya soke ka, sai ya yi burin Allah ya sa ma a yi maka tambaya ka dabarbarce ka kasa ba da amsa, shi nasa kuma ciwon kenan, baya son kowa ya samu wani abu ko ya ci gaba. To inda shine wato dukin dangogin ni'ima din, bayan mun ji ta'arifinta, shine na farko kyamar da ƙin wata ni'ima ta samu wani. Sannan na biyu, akwai wanda shi dangin ni'imarsa shine shi baya so a ce wani ya fi shi, kawai duk abin da zaka samu a duniyar nan bai dame shi ba, amma kakka kamo shi kakka fi shi. Shi hasadarsa ta ka a kamo shi ne ko ka a fi shi. In dai ba za ka kamo shi ba, kowace irin kujera hau. In ba za ka kamo shi ba, kowane irin kuɗi sami. In ba za ka kamo shi ba, komai ma, amma abin da baya so a ce ka kamo shi. Shi hasadarsa ta kamo shi ne baya so a yi, ko baya so a wuce shi. Shi baya so a kamo shi, baya so a wuce shi. Shi kuma dangin hasadarsa kenan. Duk abin da za ka samu a duniya in dai bai kai nasa ba, to shi ba shi da wata damuwa, amma baya so ka kamo shi, baya so ka kai shi. To wannan shi kuma nasa hasada kenan. Shi kuma wani hasadarsa so yake ka zauna cikin musifa, shi ba so yake ka samu ba. Ba ka da lafiya, to ka Allah ya sa ka warke. Ba ka da kuɗi, Allah ya sa ka zauna a talaka. Shi so yake ka zauna a musifa, ba so yake ka samu komai ba, ko ba so yake ka yi gaba ba, amma abin da yake so ka zauna a halin da kake ciki. A kowane hali kake, to zauna a haka. Ba ka da shi, to zauna a matsayin ba ka da shi. Shi daɗin da zai ji a ransa a ce ba ka da shi, kuma ka zauna a ba ka da shi. Kana ciwo, baya so ka warke, baya son kai aure, baya son kai, in kai jahili ne yana son ka ci gaba da zama a matsayin jahili. In kai mara lafiya ne yana so ka ci gaba da zama a matsayin mara lafiya. In kai kana cikin talauci yana son ka zauna a cikin talaucin. Shi kawai baka yana son wanzuwarka ne a cikin musifa. Shi kuma nasa nau'in hasada kenan. Kun ga ashe hasadar nau'i ne. Shi kuma wani wato abin da yake so a nasa nau'in hasadar shine yana gurin wata ni'ima da Allah ya yi ma wani, wannan ni'imar ta gushe, wato ta fashe kowa ya rasa. Shi kuma wani nau'in hasadarsa yana guri ni'iman ta guso daga gurinka ta dawo gurinsa, wato so yake ni'imar ta dawo gurinsa, kai ka rasa shi ya samu. Wato in ilimi gare ka, shi ya samu ilimin, kai ka dawo jahili, ko ya fi ka, ko ya kamo ka, ko ya wuce ka. In ya kamo ka ko ya wuce ka, to shi kaga shi hasadarsa shi a ƙasa yake. Hasadar da yake ma ba zai daina ma hasada ba sai ranar da ya kamo ka ko ya wuce ka. Shi kuma wancan hasadar shi kuma a sama yake, hasadar da yake ka a kamo shi ko a wuce shi. Shi kuma wancan so ne, baya kwata-kwata ba ma ya son ka samu komai ma, ka samu kawai ka zauna a cikin musifar da kake ciki, ka zauna a cikin bala'in da kake ciki. Wannan shi ma nau'i ne na hasada. To akwai kuma wanda shi baya son ni'imar ka ta gushe. Allah ya baka ilimi ko mulki ko kuɗi ko kyau ko basira ko hikima ko kujera ko mukami ko kaki ko matsayi ko wata daraja ko wata fasaha ko wani kyau ko wata, to ka zauna a yadda kake. Amma yana son irin wannan. In bai samu irin wannan ba, to sai fara jin haushin naka. Shi abin da yake so a bashi irin naka. In ya samu irin naka za a zauna lafiya. Shi kuma wancan hasadarsa kakka kamo shi. Shi kuma wancan hasadarsa sai ya kamo ka. Shi kuma wannan hasadarsa shi yake da abin, amma kai da baka da shi yana maka hasadar kakka samu. Wato wannan hasadar daga mai shi ne zuwa mara shi. Yana da abin kuma yana maka hasadar, in yaga ka bi hanyar da za ka zo ka kamo shi ko ka samu irin abin da ya samu, sai ya dinga maka zagon ƙasa don kakka samu irin abin da ya samu, ko kakka kai irin kujerar da ya kai, ko kada ka kai irin matsayin da ya kai. Wannan shi ne wani nau'i ne shi kuma na ciwo, shi ma a cikin nau'in hasada. Haske mai leƙa gidan
kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.